A skillful teacher, a concealed saint, Maulana Sheikh Malam Usman Kusfa, an epic and acquainted leader, the love of Rasulullah, the light of Arfa, a mogul in Tariqat Tijaniya, the prime of parts of Ahlul Sufa, the dirigi na manzan Allah, ɗan asalin yankin Kusfa, Sufi waliyin Allah, mai tawadi'un da ba ta tsufa, a ya walidin sayyidi tunasi da Fatima, a shayar da ni kaslar da zan daina jan kafa. Mahaifi ga Tijjani da Inyas da Hafsatu, ɗaya masu kyalladabi da tarin ma'arifa, da saida Khadija ta gunshi to arifi, a kallon irin kallon da zan ƙara ƙarfafa. A ya mashrabin sayyidi daril khair da akrami, da babansu Salma da baya rufa-rufa, madafa ga shehu na shehu ka ba su ka daɗa, amini na Shek Halliru maraya matallafa, amin dan talili ta ga zuti mubajjali, amin lamanin kashafi da ilmai mazurfafa, aban sururkan san barhama kaulahi, da mai aina madi jika ga Mustapha, salati da taslimi gurin ɗaha Ahmadi, da Ali da ashabi da man kana aslafa. Hasanu.